Yadda zaka samu kuɗi online. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel mai albarka wato AmkimeeyaTv. Idan wannan shine farkon wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ta ne za ka sanar da kai sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kamar yadda kuka title na wannan bidiyo, mun yi bidiyo akan yadda zaka na samun kuɗi online. Kamar yadda kuka sani cewa muna yawan kawo muku platform wanda zaka samu kuɗi. A yau mun zo muku da wannan platform din wanda zaka iya samun dala a cikin sa. Okay? Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon zan so na faɗa maka cewa na ajiye maka link din wannan website a description na bidiyo. Kai tsaye zaka shiga cikin sa. Ga wanda suke amfani da harkar cryptocurrency sun san me ake kira da coin wanda ake kiransa da TRX, okay, wanda ake kiransa da Tron. To zaka yi amfani da wannan coin ne domin ka samu kuɗi ta wannan platform din. Kamar yadda kuka sani harka ta platform akwai risk a cikin ta, to sai a samu ai kokari a kiyaye wajen harkar wannan online din da zaka samu kuɗi a cikin sa. Babu dogon bayani a wannan bangaren, duk wanda yake bin platform ya riga da ya san risk din da ke cikin sa. Kai tsaye bar mu shiga gundarin bidiyon sai ku gani. Da zarar kun shiga cikin website din wanda na ajiye muku link din a description na wannan bidiyo, zai kawo ka kamar haka, inda zai baka gun da zaka zo ka rubuta number wayarka, zai baka gun da zaka yi zaɓin password sannan ka ƙarasa password, sai zai baka zaɓin da gun da zaka ga da aka rubuta attachment, okay, sai ka rubuta wannan rubutu da suka rubuto ma shi a nan wajen kamar haka, okay. Da zarar kun gama shigar da bayananku, za ku zo gun nan da aka rubuta sign up, sai ku danna shi kai tsaye domin ku samu damar da za ku yi register da wannan platform. Da zarar ka riga da ka yi sign up, zai kawo ka website din kamar haka, wadda ga bayanan su na website din, wadda zaka iya shiga ka san wasu abubuwan a ciki, wanda zai baka damar da zaka iya shiga group din su na Telegram domin ka rika sanin dukkan wasu abubuwa da suka shigo da shi sabon tsari na bangaren wannan platform. Okay, kai tsaye sai mu zo mu nuna muku yadda za ku yi a cikin wannan link application, ko kuma na ce maka website, domin yadda zaka samu kuɗi a cikin sa. Yadda zaka samu kuɗi a cikin wannan application din shine hanyoyi guda biyu kamar haka. Na farko shine yadda zaka gayyaci wani, wannan kenan gun da aka rubuta share din nan, zaka danna shi domin ka samu damar da zaka gayyaci wani, sai ka yi sharing din link ɗinka, gashi nan za su turo maka shi daga nan wajen kamar haka. Okay, sai ka samu damar da zaka yi sharing din sa duk wani wajen social media wadda zaka iya yadawa domin ka samu magoya baya ta bangaren ka, wadda za su rika biyan ka duk mutumin da ka gayyata. Okay, sai hanya na biyu kuma shine yadda za mu nuna muku yadda za ku sa kuɗi a ciki domin ku samu damar da za ku samu riba a cikin wannan platform din. Kamar yadda nake faɗa muku cewa hanya na biyu shine yadda zaka samu kuɗi a cikin wannan platform. Daga nan wajen zaka ga wanda aka rubuta deposit, okay, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai baka zaɓi, sai ka zo ka danna na gudan nan kamar haka. Da zarar ka danna shi zai nuna maka inda zai baka damar da zaku kafi wallet address na wannan coin da ake kiransa da Tron, okay, wanda zaka zo ka danna gun nan da aka rubuta copy address, sai ka danna copy din nan. Da zarar ka yi copy successfully, sai ka shiga cikin Binance application ɗinka wanda kake amfani da shi wajen siya da sayarwa na coin kai tsaye. Da zarar ka shiga, sai ka je ka yi transfer wannan coin da ake kiransa da TRX kamar kai tsaye. Baran gwada muku kamar yadda za ku yi. Ni da yake ina amfani da bundle ne application na siya da sayarwa na cryptocurrency, kai tsaye barin shiga cikin application din, sai mu damu damar da za mu yi transfer wannan coin zuwa cikin platform. Wanda da zarar ka shigo cikin application ɗinka wadda kake amfanin siya da sayarwa ta hanyar cryptocurrency da shi, kai tsaye sai ka zo ka siyi wannan coin ɗin da ake kiransa da Tron a ciki domin ka samu damar da zaka samu kuɗi ta cikin wancan platform ɗin. Kai tsaye sai ka zo ka shiga Tron ɗinka kamar haka. Idan dama kan already ka riga da ka siya shi, sai ka samu gun da aka rubuta nan wajen da aka rubuta withdraw, okay, sai ka danna gun nan da aka rubuta withdraw. Da zarar ka danna gun da aka rubuta withdraw, zai baka damar da zaka rubuta wallet address ɗinka wadda kake so ka zuba Tron ɗin a ciki, okay, shine wadda muka kofo a can baya, sai ka samu damar da zaka zo ka rubuta shi kamar haka. Daga nan zaka zo ka taɓa nan gun da aka rubuta maximum, inda zai baka damar da zaka withdraw ɗin shi wannan coin ɗin kai tsaye, sannan sai ka zo ka danna withdraw kamar haka, okay. Da zarar ka danna inda zai buɗe maka gun da zaka sa wallet address ɗinka wadda ka riga ka koyi a cikin website ɗin, sai ka zo ka yi posting ɗinsa a nan wajen, okay, sannan sai wajen optional da zaka sa wallet name ɗin, sunan wallet name ɗin, sai ka rubuta sunan website ɗin nan shine Tron, okay, sai ka rubuta kamar haka. Okay, idan ka danne zai baka damar da zaka yi posting ɗin wallet address ɗin da muka kofo a cikin website ɗin. Daga nan wajen sai ka zo ka rubuta
X, okay? Da zarar ka rubuta ga gunnan da aka rubuta withdraw, okay? Sai ka danna gunnan da aka rubuta withdraw. Kai tsaye sai ka samu damar da za ka yi withdraw ɗinsa. Da zarar ka danna gun da aka rubuta withdraw zai ƙara buɗe maka daga nan ƙasa ga gun da za ka ƙara danna, sai ka danna confirm withdraw. Sai ka sa pin ɗinka wadda kake withdraw da shi yayin da ka yi register na application ɗinka na Binance da sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi nan zaka gani your withdraw order has been sended, okay? Successfully mun riga da mun yi withdraw na wannan coin da muke so. Daga nan sai ka danna continue. Idan ka dawo Tron ɗinka na cikin wallet ɗinka zaka ga gaba ɗayansa ya riga da ya transfer ya koma can. Sai ka koma cikin website ɗin kamar haka. Okay, da zarar ka dawo cikin website ɗin kamar haka sai ka ɗan yi refreshing ɗinsa domin ka samu damar da wannan coin ɗin da kai withdraw ɗinsa zai shigo ciki. Okay, daga nan kuma sai na nuna muku yadda za ku rika cire kuɗi yayin kun samu a cikin wannan website. Okay, za ka zo daga nan wajen gagun da aka rubuta withdraw, okay? Sai ka samu damar da za ka danna shi kai tsaye kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, wadda zai baka zaɓi gunda za ka sa account basis ɗinka, sai nan wajen da za ka sa equity ɗinka, okay? Sai nan gun da za ka sa wallet address ɗinka. Wallet address ɗinka shine wanda za ka je shi ma still ka je ka kwafo shi a cikin Binance kamar yadda muka kwafa daga nan muka je muka turo. To haka za ku je ku cikin wallet address ɗin, za ku je ku kwafo wallet address ɗinku na cikin Binance ko wani application ɗin da kake siya da siyarwa ta cikin sa, okay? Da zarar ka zo sai ka zo ka yi posting ɗinsa a cikin gun nan da aka rubuta wallet address. Da zarar ka yi posting ɗinsa sai ka zo nan gun ka sa enter security pin ɗinka. Sai ka sa security pin ɗinka wadda kai creating a wannan website ɗin kai tsaye. Wanda daga zarar kun sa wannan wallet address ɗin kai tsaye sai ku zo ku danna gunnan da aka rubuta confirm, sai ku danna shi kamar haka. Da zarar kun danna shi zai baka damar da za ka yi withdraw successfully, sai ka tura shi zuwa Binance ɗinka inda za ka iya sayar da coin ɗin ka samu daloli da shi. Duka anan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka sai ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyo. Wanda ba su subscribe ɗin channel nan ba sai su yi kokari su danna alamar subscribe domin ta nan ne za a rika samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Wanda a wannan website ɗin za su baka damar da kullum za ka iya withdrawing ɗin adadin coin ɗin da suka baka. Gaskiya ana samu sosai ta wannan platform ɗin. Allah ya sa mu dace.